To mu je ga tamburan kanan dabo, haka gida da alkhairi arzikin kanan dabo. Sabona Aisha tamburawa ina mai suni da mai zoko, ku zo mu karkade kuri'a ga abba nan haɗin zungu. NNPP jam'iyya za mu yi ta babu kwabo, mai kwandon daɗi ga jam'iyyar da babu tabo. Muna kira ga al'umma da shirin ku ga dama, kanan mu sai abba suna ji suna gani. insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Kafin na fara tambihi da sunan tabara zan fara, mamallakin komai duka al'amuran mu ka tsara. Da abin da zai zo nan gaba duka suna cikin kudura. Allah muna ta roƙonka Sannan mu cika da imani, albarkaci na Qur'ani, alfarmar Rasulul imani. Da suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Allah dubun salati wanda kake to da dawa manzanka, almaki almadani hasken da ya rufe shirka. Da alihi sahabbai roƙona ya tabara duka saka, sanyo da tsarkaka kunka bayan ka masu ƙaunarka. Mata nake Kano abba ka bashi ya kula da bayanka. Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Aisha tamburawa ta yi kokarinta ta motsa, ita ta ce a dukawa abba wakar da za ta rarrasa. Ta mulgula sako ko ina aji ta kusa, aikin jiwa danki gashi mun buga wa koganki. Muna ta addu'a kanki Allah ya kare bayanki. Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Ina wuni ina kwana abba kabir dan Yusuf, abba gida ake wai ai farin jinin ka ya fi su. Naga sun bi wuce domin alhakin mu ne ya shafe su. Su kware a zalunci amma ilahu ya fi su. Da taimako irin nasa shi za ya bawa abba Kano da Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Abba Kabiru ne taska irin ta alkhairi, zai taimaka wa mata har yara mai ciki ga jariri. Wato ilimi in abba ya zo za a daina inkari, zai taimaka wa al'umma mata a yau rabon jari. Abba na matasa ne Allah ya sanya alkhairi da Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. za mu kora ha'inci a daina yin gini a kan hanya, a kyala al'umma su sake a lunguna a daina gogayya, a daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya. Tun da ɗana kowa ne abba a kanan wadata ne, mun samu mai farar niyya in ka zuwa na sanya ne. Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Sabuwar Kano za a yi ta zam kamar da bai kamar London, da fitilu sama haska kamar titunan kasar Jordan. Dama a lokacin jagora ya yi wasu babatun fadin, ka taimake mu ya Allah Kanawa suna jiran abba, yanzu ya kori ta baba fata muke muna buri. Suna ji suna gani insha Allahu abba ne gwamnan kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, kanan mu sai abba. Abba Kabiru ne gwamna dubuti kwamarat a damansa, ga sabuwar Kano malam sai mu
iyakar nesa